DINI S.BOY ne tare da RABSON ɗan IKARA ke gabatarwa. RABSON naku ne, na wake Fatima ya mata. S.BOY na gare ku ne, zan wake Fatima ya mata. Ummi na ita ce manufata. ‘Yan mata in ba ke gaske sai makabarta. Ni ba abin da zan ce miki kin ji ‘yar uwa, shi so gaman jini ne in yayi kamuwa, in dai akwai ruwa to sai kaga kaguwa. Jamin da so yana damuna, fadin masanki ya bi jini na, gurrabu ne na kai kukana. Fadin magimbiyar ‘yan mata, amanar kifi, kyawun gida a sa masa murfi, sona ki zuciya yayi karfi, in ba ke gaske rai zai zafi. So in ya kai so an yi kama, da ganin ki ka bani ragama, da ganin ki zuciya ta yi suma, samun kalar ki an shafa ma. Fadin magimbiyar ya mata, fadin magimbiya, fadin magimbiya, ke ce kawai uwar ‘ya'yana, so ki aminta so yana damuna, daga yau zara ne daga bina, to ba jira ayo bai gona, makiya kubar ta sai dai suna. Fadin makin karfin gaula, a mutunta an ga babba da hula, in an fata ake yin shela, in kai kuri a ce lalala. Ummi na gimbiyar ‘yan mata, tabbas gare sakin masarata, a cikin su kaf da kaburkin yirata, na gaida gimbiyar ‘yan mata. Fatima Zara.